Mai shari'a, muna da hujjar naɗaɗɗen sauti daga bakin shaidar mu. Ba za a yi amfani da naɗaɗɗen sauti ba a matsayin hujja. Shaidar da bata naɗin muhimmiya ce labai. Ina da ja. Adalci muke neman a yi. A wannan mataki na rage zaman kotu, ban yi wa wanda ake kara adalci ba. Don haka na yanke hukuncin ba da belinsa, amma yana so da ji wannan kasar ɗin. Wannan shari'a bata zo ƙarshe ba tukun. Da Allah ka ƙara sauti, kasar ɗin mai arha ne. Na gode. A gabace ne mai shari'a barin da. A bashi ya kafta. Yanzu zai shigo. Wayyo kai hakan fa da zafi fa. Mene? Wayyo ka soke ni fa. Wayo, bari, za ki karya ta fa. Dan Allah kada ki danna da karfi, za ki karya ta fa. Kalli fa. Dan Allah ki bari mana. Ka je min da ita. Yanzu me haka ita kadai Wai ba babu da kuka duka bane. Kalli fa duka jika ni. Ba haka ba. Gaskiya wannan kamshi ta yi. Kai ka bari mana ba nan wajen bane daidai nan wajen ne. Na rantsa lemo na bige zube mata a jiki. Kaga. Dan Allah ku yarda da ni. Ba abin da kuke tunani bane. Mu nemi ku mai laushi. Na? Me sai ana mu je gado? To shikenan. Mu je gadan. To ni a ina zan kwanta? A kan gadan nawa mana ko? To kai kuma a ina za ka kwanta? A gefen ki ko? To da ina?